komai da hima kai kudi kawai a sami kudi ko ba haka za a samu kudi ba ke shi ne kaukan ke mai mana to yanzu in ba a kwance ba to ta ya kira mana baban nashi salama baban naka ka sa mana kuma kana ganin ya hada keta ya haɗa kai yaran yanzu nan kwakwalwa ce da su wallahi ba mana in ka gama tashi to kada Allah ba mi waya kawai kai ba ka iya wannan ba mu kudi kawai muke zo Wallon ba kuma rana tsaka ana kira na haka kai amma dai bara mu gani. Alo ta shiga na ma giya daga hello what yau mu ne maka kinnahin din danka what mun yi kinnahin din danka Zito dan Allah dan annabi kan komai me kuke so a baku ai mu yanzu ba abin da zamu yi mahi in dai abin da muka ke zaka bayar zaka ba mu to ba abin da zamu yi mihi da insha Allah zan yi ko menene zan yi mu faɗi ko me muke so zaka ba mu ni yanzu ku faɗa min nan kuke so a baku ko nawa ne zan baku dan Allah kada ku cutar min da lafiyar yaran miliyan 20 kai na mafi ka sani abin da muke so fa yo mu dai yanzu alagi kawai abin da muke so ka ba mu lemo da burodi irin da wannan lemon mai dan gege din nan wannan dai bai gama kone wannan ba irin kifanta ba